mutum ya fito yana magana. Yanzu akwai wanda suke fitowa suna magana an cuci ya mace. Ka san me yasa? Saboda Kano garin musulmi ne, kuma gari ne alhamdulillah akwai malamai, ana da'awa. Yanzu ana so a wayar da kan mutane wai an cuci mace, musulunci ya cuci mace, an sa ta sai ta sa hijabi dole. Waye ya ce dan me za a takura ya mace sa hijabi? An ce sai ta sa niqabi dole. Wani fa babban mutum ne ya je wata makaranta cikin manyan makarantun nan, irin dress code din nan da ya gani ana sa a jami'o'i, ya ce kawai kuna da mutane an ci gaba a duniya, an waye kun tsaya kun takura 'ya'yanku ba ilimi, kun nanaka musu hijabi, ba su da ilimi kun nanaka musu niqabi, kun ba su cikin duhu, ku kyale su sha iska su sha su saka kananan kayan da kowane matan duniya suke wayewa. Mu duk an ci gaba an bar mu a baya. Wallahi wani mutum ne babban mutum wai da sunan wayewa yake faɗin wannan. Yanzu malam muna da irin waɗannan tsinannun a cikin mu malam, ba dole Allah jarabe mu da musibin da muke ciki ba. Gaba ɗaya kwakwalwar ba ta aiki, bai ma san ina aka fuskanta ba, duniya ce kurin a gaban shi. To suna da azaba mai raɗaɗi masu yaɗa alfasha da barna. Wallahi musulunci bai cuci mace ba, musulunci bai zalunci mace ba, kuma hijabi da niqabi da zaman gida da kula da dokokin musulunci ga ya mace gata ne gare ta. Babu addinin da ya mutunta ya mace irin musulunci. Menene abin da waɗancan suke wa matar? Ba sai dai a sa ta ana tallan hoton katifa ba, ko in an bude wani shago a dauke ta. Me aka yi wa matar? Wace tsiyar aka yi wa mace a duniyar? Me aka yi mata? Musulunci ne ya ajiye ta, yace a ciyar da ita da safe da rana, a bata kudin kitso, a bata kudin kunshi, a bata abinci da rana, in ba ta lafiya a kai ta asibiti, ta zauna a gida a ciyar da ita, a dauki nauyinta. Kawai abin da za ta yi ta kula da tarbiyyar yara. Namiji ga aikinsa, mace ga aikinta. So wannan maganganu cutar da addini ne kuma yada alfasadu ne fil ardi.